الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول ما الله تعالى ميقوى ميقومي ميقو أبساتك القومي الله دي ساتبا مدامرشي قبل كراتم أولا مسلاتي ميتار البركة مسلاتي سبيل الهدى أنا أمقو قاوان كاتري دمقرم مرا رقوان الله تبارك وتعالى أبند زام فدي الله سأل البركة أتكيشي idan ku manta ba yau muna 14 ga watan Rabi'ul Tsani shekara ta 1440 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina wanda shi yayi daidai da 19 ga watan 2 shekara ta 2019 miladiya muna cikin wannan sura mai tarin albarka wanda ake cewa suratul hajj a satin da ya wuce mun fara ta mun tsaya akan aya ta 2 mun tsaya akan aya ta 2 zamu tashi yau kan aya ta 3 minan nasi man yujadil fillah zamu tashi akan wannan aya Allah sa sannan muka fara da yanayinta yanayin abubuwan da Allah subhanahu wataala ya sanya mu a ciki har ma muka ga irin yanayin tashin kiyama irin halin da mutane za su shiga bani adam da aljannu da kowa ranar kiyama irin yanayin da mutane za su shiga to da aka yi wannan bayani sai Allah ya ci gaba da cewa wa minan nasi a duba da kyau wa minan nasi man yujadil fillahi bighairi ilmin daga cikin mutane kenan a nan gurin mutane gaba daya ake bari kun ga a can gurin an yi shi ne an ce ya ayyuhan nasu amma aka yi muka yi bayani akan masu mine wanda aka mukallafu wadanda suka takallif su wane ne mukallafun su ne baligai wanda kuma masu hankali mun yi bayani wannan ko to yanzu kuma gaba daya Allah yake gaya mana daga cikin bani adam gabaki daya sai Allah ya ce mine man yujadil fillahi bighairi ilm zaka samu masu jayayya a cikin sha'anin ubangiji bighairi ilmin ba tare da ilmin komai ba wai tabi'u kullu shaytanin mare za su dinga bin dukkan ayyuka na shaydan abun korewa daga rahmat Allah yujadil fillah jayayya cikin sha'anin Allah malamai suka fassara cewa yiji mujadala wannan na farko mujadala fi tauhidillah na biyu mujadala fi ma yata'allaq bi shari'atillah mujadala a cikin kadaita ubangiji tauhidul uluhiyya tauhidul rububiyya tauhidul asma' was sifat zaka ga mutane suna jayayya ba tare da ilimin komai ba a cikin wannan sha'ani menene tauhidin wannan da aka zana kadaita ubangiji a cikin shi kadai sa amabota kadaita ubangiji a cikin cewa shi kadai yayin halitta gaba daya kadaita ubangiji a cikin sunayen shi da sifofin shi dole wannan abubuwan sune tauhidi ka tabbatar da cewa a cikin halitta babu wanda yayin halitta sai Allah kuma da mu abu biyu ne da mahalicci da abin da aka halitta ko ba haka bane to tunda ba kai bane mahaliccin to halittar ka kai kuma abin da za a ma mahalicci abin halitta abokinka na halitta kowane ne bai isa maka mai wani kun shi inda ka'ida take ka yarda da cewa Allah subhanahu wataala shine mahalicci wannan yarda da wannan hatta da kafirai ma su yarda da wannan Allah ya gaya mana wai za su alta man khalaqa samawati wal ard wa la yanzalu
yake cikin su da komi yace a ai mun sani Allah ya halicce su kenan sun tabbatar da wannan tauhidin ko kadai da ubangiji a cikin shi yayi komi abu na farko kenan tauhidi na biyu kadai da ubangiji a cikin shi kadai za a mabota to anan ne ake shan gwamnatin musu su musu yarda da cewa ubangiji shi kadai shi da ya komo wannan shi kadai za a mabota a sai ka ratsa sai ka bu ta can ka bu can ka bu can wai yazo a dai in kace me yasa kake mai inna ma rahudun lil qarbuna ila allah zulfa ai muna bi da dan su kai mu kusan allah na'am shi kuma allah yana cewa wannan hannu aqrabu ilayhi min hablil warid wa nan aqrabu ilayhi min hablil warid allah subhanahu wa ta'ala da ikon shi da ganin shi da jin shi iya kusa da kai yadda yake ka wannan jije ka wannan tauyenka na'am in wace juyawa kai Allah ya sani to waye kuma zaka kai ya kai ka wurin shi shi Allah abinda yake so kai ka bauta mishi zuciyarka ta karaya ibada ta dinga hutuwa daga zuciyarka direct zuwa gare shi saboda dan wannan ya halice ta babu wani kwalkwale so yake ta hutu daga zuciyarka zuwa gare shi kai dan adam dan wannan Allah ya halice ka dan kai wannan Allah ya halice ka babu wani kwalkwale to kaga a zo a mishi bauta shi kadai anan ne aka sha bangon wannan suke bauta ma kaza wasu na bauta ma rana wasu na bauta ma wata wasu na bauta ma kuma kai ka cimma abin ka sassaka ka zo ka kama shi ka rike shi kana ta kuka kana ga mai bukatun ka kai kuma kai kai shi yanzu hotuna ma ake bauta ma zaka ka tanko ni hoton wani wanda kake so ka dinga tabarruki zuwa gare shi ne ma kake waye taimake ka ba shirka bace shirka ce la hawla wala quwwata illa billah Allah gwada mu hanyar gaskiya ya ba mu ikon binta komin dacin da wallahi jama'a suna cikin halaka ya ɗan uwa musulmi shirkan nan da kuke shi ana fadi Allah dan tsuwa yace duk wanda ya mutu yana yin tabe mai gafara duk wanda in dai ka kuskura ka mutu kana mushriki to fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa yakfuru ma duna zalika inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha kun shi aya ko aya ce tan dagariya ba wani hadisi bane balle ne ka musu na'am eh mana wani yan sai kawo musu ya kawo shi dali ya kawo jayayya ba tar da ilimi ba to aya ce tan dagariya Allah baya yin gafara ga duk wanda ya mutu yana shirka da shi duk abin da zaka yi ya kai dan adam ka karanci menene shirka ka karance ta ka guje ta ka karance ta kar kai wasa da shirka wani sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam ana ce mai Huzaifa shi Huzaifa cayi kowa yazo gurin annabi sai dinga tambayar me zai kai shi aljanna yace amma ni in nazo gurin annabi sai in tambaye shi me zai kai ni wuta dan kai in yi shi eh menene zai kai ni wuta dan kai in yi shi saboda haka dan uwa ka karanci menene shirka wallahi aya ce ta Qur'ani ba ta daukan tawili ka kuskura ka mutu ka je ma Allah kana shirka shi Allah ya wuce ce bai ma gafara ina saka sa ranka wasu suna bauta ma kuma kai wasu suna bauta ma a tarihin duniya an samu masu bauta ma shanu ko ba haka wani kasashen inda shanu suke bauta ma a tsayin kakannin kakanninsu an samu masu bauta ma kuma kai an samu masu bauta ma aljannu an samu kowa barkatai kai Allah ba mu hankali mai amfani wai abin ka san ba shi yayi ka ba bai isa bai ma komi bai iya cuta ma bai iya bai iya baka amfani ko ka zo kana ga mai bukata ka kana kuka to wannan shine tauhidin da muka rabu tauhidin bauta ga Allah shi kadai idan kace la ilaha illallah la ilaha babu macancancin amma bauta da gaskiya illallah sai dai Allah fasara ta kenan la ilaha ka kore duk wani abun bauta illallah sai ka tabbatar ma Allah subhanahu wataala shahidallahu wa annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qawman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim kunga Allah da kanshi ya shaida
mala'iku sun shaida, masu ilimi sun shaida, sun shaida babu macancancin amma bauta da gaskiya sai Allah. To menene taba kokollon mu ya same mu wannan nabiyi ne? Na farko mun kace kadaita Allah a gurin shi yayi halitta, kuma kadaita Allah a gurin shi kade sa amma bauta. Na uku su shine kadaita Allah a gurin sunayen shi da sifofin shi. Duk abinda Allah yace sunan shi ne, to sunan shi ne. Ko annabi yace sunan Allah ne, to sunan Allah ne. Na'am. Duk abin siffar da annabi yace siffar Allah ce, to siffar Allah ce. Duk abin da annabi Allah yace siffar shi ce, kuma siffar shi ce. Kalka raga, kalka ƙara. Tawili ba naka bane. La didda wala nidda wala tashbiha wala tamthila. Babu kishiya, babu sunkuye, babu kwatantawa, babu misali, kawai tik tak. Haka yace ni haka ne, mun yarda Allah. Iskal din inda yake mu kokollon bani Adam, sai mu dinga misaltawa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء
suke cewa hannun Allah a damke take bai yace da kuji wai ruwa gare la haula wala quwwata illa billah Allah yace kullat aidihim hannun su da kulli su ne hannun su a kulli sai Allah yace bal bardai yadahu hannayen shi guda biyu kun ga anan Allah ya tabbatar ma kai shi da hannu guda biyu yace musu babu su da tsani a shin guda suke yunfiku kaifa yasha yanda ya ga dama Allah yake cidawa to anan ya zaka ce shi Allah yace yana da hannu guda biyu kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yace kilta yadayhi yamin dukkan hannuwan Allah dama ne bai da kai dan adam a matsayin ka na halitta daga an ce hannu sai abin da yake zuwa kwakwalwarka wannan abu dogo ya tafi da gaba da ya tsotsi da farce a areci da shi haka abu yake zo maka to ba haka nan bane ba abinda zaka yi a kadaita Allah a cikin sunayen shi da sifofin shi ka faɗi abinda ya faɗi tak amma baka san me yake na wani abu ne nashi kawai yace sunan shi hannu bas hannu ne amma kan kuskure ya zo maka a cikin kwakwalwarka cewa irin naka a'a ka dauki misali dan kankan nan yanzu kun wani ya zo ce maka hannunka kamar hannun biri sai kaga ya sake ka ko ya wulakantar da kai sai ku faɗa to kai kuma kake so ka gama hannayen mai halitta da hannayen halitta ina shaitan bai na zalik yayi nisa amma canza shi ka faɗi wani abu hallo ka ɓaro ta kuwa ya gaya maka haka aka ce tak haka aka ce shikenan yaya yake ku mu sani ba ku mu sani ba Allah subhanahu wataala ya ce iya da kadam diddige lokacin da Allah yayi alƙawari sai ya cika wutar jahannama kuma yayi alƙawari sai ya cika aljanna Allah ya alƙawari sai ya cika aljanna a cikin hadisi ingantacce na Bukhari kuma yayi alƙawari sai ya cika wutar jahannama ayatul qur'ani Allah ya ce la amla anna walakin sai na cika wutar jahannama minal jinnati da wa aka fara da aljannu walmi wan nasi kun san bayanin wannan waya ko da wanda aka fara faɗi shi za a faɗi minal jinnati wan nasi ajma'in wutar jahannama kenan Allah za a kawo a zubar mata Allah ya tambaye ta halim talati yawma naqulu li jahannama halim talati ita ku tace mata Allah ya tambaye ta kin cika tace Allah akwai kari bata cika ba shi kuma Allah ya yi alƙawari sai ya cika ta a yayi mu azuba mata kin cika ta qulu hal min mazid Allah akwai kari annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisi ingantacce Allah zai dora mata kadam diddige idan aka dora mata diddige zai ta bace zai ta hoshi zata ce qattun qattun ta cika ya cika na cika shikenan an cika ta to in ka zo mi zaka ce Allah ya ce diddige annabi ya ce diddige za a dora kai mi zaka ce amma ba ka san bayan da yake amma ka faɗe shi yanda aka ce misali da yawa barkatai ga sunan wanda abu biyu don sunan su ɗaya bai ya zamantowa kamar su ɗaya al-ittifaqu fil ism la yadullu ala ittifaqi fil ma'na idan abu sunan su ɗaya bai ya kasancewa kamar su ɗaya ko mun su ɗaya ba haka nan bane yanzu aka ce riga duk abin da ka sa riga ko riga ce yanzu da rigar ka da riga wacce daidai ce a launi a kular ba ɗaya ba suke a ɗinki ba ɗaya ba suke a kudi tsadar yajin ba ɗaya ba suke ko haka ne wannan shi kostum ce za to haka al'amari yake tafiya ko menene in suka yi suna ɗaya ba iya cewa ba dole kamar su ɗaya amma a tauhidin Allah kadaita Allah a cikin sunayen shi da siffofin shi kalka kuskura ka canza duk abin da Qur'ani ya kawo na sunan Allah ne siffar Allah ce to kayar da haka ne ka faɗi shi yadda aka faɗi
yadda hannu wani abu ne nashi yace sunan shi kadan shikenan ba irin naka bane ba to wannan shine tauhidul asma wa sifat kun ga wannan abubuwan da uku sune tauhidi kadai ta Allah a cikin shi kadai yayi halitta kadai ta Allah a cikin shi kadai za a mabauta kadai ta Allah a cikin sunayen shi da sifofin shi to zaka ga mutane suna cayin shi a cikin wannan zaka ga suna kai suna dawowa a faɗi su ce ba haka bane kuma ba tare da ilimin komai ba inji Allah ya ce suna bin hanyar shedan dan shedan ya batar da su na farko kenan malaman tafsir suka ce fassara ta bi ta wannan aya ita ce ya suna jayayya a cikin abin da ya shafi shari'a ta musulunci abin da ya shafi shari'a ta musulunci kai ba kai ba karatu babu gurbin da kai karatu sai ka zo ka faɗi wani abu kai ma mufti ne ka zama mufti masha Allah tabarakallah to abin da zamu gane ya yawa musulmi in baka da lafiya me yasa kake tafiya likita gurin likita ta mutane me yasa baka tafiya likita dabbobi eh ai allura duka allura ce eh mana ka samu wani likita dabbobi ko likita tsuntsaye ka ce imin allura ne kawai ya maka saboda baka da lafiya allura ai duka allura ce ashe sai likitan mutane ko to shi kuma addini kawai ko baka yi ba abin kawai sai ka zama to kai mufti ne kai kawai ba da fatawa ne kai tashayya akan abu wannan la shakka ba daidai bane ba amma addinin musulunci adalci ba ana suna jayayya akan abubuwan da ba su da ilimi sai Allah subhanahu wataala ya ce suna bin hanyar shedan ne abin korewa daga rahaman shi guji ba alaihi shi kuma shedan فانه يضله للي زي قطر دشي زي قطر دشي ويهديه الى عذاب السعير كما يشريه دشي زوا عذاب توتا عذاب مرادي دو wanda ya bahanya shedan ya tabbatar da shedan batar dashi zai wannan aya tana zargi ne akan duk wanda zai fatawa ba tare da ilimi ba tana zargi ne akan duk wanda zai jayayya a musulunci ba tare da ilimi komai ba ba tare da yayi karatu ba ba tare da yayi bincike ba dan shubha za ta shige shi jewa jewa shubha za ta shige shi ya kasa halalle ta abu dan kadan wanda gashi yanda yake kai ba kai ba karatu sai ka zo ka bada fatawa wannan haka nan bane ba irin shubuhohin da ɗan shi'a suke sawa a cikin al'umma zaka ga da farko ya zo ya ce maka misali guda ai annabi sallallahu alaihi wasallam da ya mutu ai Fatima ɗiyen shi ba a bata ba gado ba a bata ba gado ai Abubakar ya hana Fatima gadon Abubakar gadon annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ka je ka bincika duk gurin karatu haka ne Abubakar bai ba ba Fatima gadon annabi sai a barka haka to aka tsaya daga nan kaka kenan sai ka rinka mal Abubakar yayi me kamar yayi zalunci ko ya zalunciwa biya annabi sallallahu alaihi wasallam kai kuma ba kai ba karatun sama annabi sallallahu alaihi wasallama yace nahnu ma'asharal anbiya la nura mutaran annabawa ba a gadan mu ma tarakna hu sadaka duk abinda muka bari sadaka ne ba a gadan mu ba a gadan annabi amma yanzu an zo an baka togo ka rike kai kana tuhumar Abubakar shi kuma ka san wancan hadisin shi yasa ya jama'a wallahi idan aka tambaye ka abin da baka sani baka ce ban sani ba khairul laka fi dunya wal akhirah na'am kar ka dauki kanka kai ka san komai la kullu dhi ilmin alim ban sani ba la adri man qala la adri kulli ma'allimin yadri duk wanda yace wani malami yake cewa wanda yace ya ban sani ba an san ya sani kawai saboda wani abu ne yace ban sani ba ka ce ban sani ba shi yake maka duniya da lahira da ka nuna kai kawai sai ka faɗi abu ko ma ya yake sai ka yi jayayya da shi an gane da kyau ko sai Allah ya ce ya ayyuhan nas you
ba akan fahimtarka ba domin duk abin da zaka fadi yanzu na ilimi an riga yake dole azaul kalam ila ashabi ka mai da magana zuwa mai ita dole kace wane yace ba kai ba kace ba kai ba kace ka karanta abu ingantacce ka fadi ma mu dai kada ka kuskura ka nuna kai ka wadi kuma abun haka yake daga gare ka yake wannan musiba ce ka halaka ka ba hanyar sheda Allah yace ya ayyuhan nas ya ku mutane gaba daya ana kira mutane ne gaba daya in kuntum fi raibin min al ba'd in har kuna shakka akan tashin kiyama da aka ce za a yi tashin kiyama ai diwa suna shakka akan shi diwa mun ba da musallan su cewa su busira ba akwai tashin kiyama daga cikin sakon da suke ganin anan doran kasa ne za a yi komi anan kasa ne babu inda za a kai lahira a anan ne annan ne kasar ce zata canza akwai wanda suke ganin a mu ma kan ba mutuwa bace muke shanjaman da bazon ne canjin gida ne in aka aiwoka a wancan gida kan girma har ka tsoho ka mutu sai aiwoka a wancan gida kana dan jariri kuma har ka tsoho ka mutu kuma aiwoka a wancan gida kaje ka buka gida eh akwai wanda suke ganin kuma cewa a rayukan namu ana canza musu kala ne in an halice ka akan mutum in ka mutu sai a halice ka akan ko wata dabba eh ko wata tumkiya ko rago lokacin da aka yanka ga hallo a halito ka akan wani tsuntsu hallo a halito kawai canjin yanayi ne na rayuwa suna ga babu wuta babu aljanna babu lahira amma mu musulmi mun san akwai azabar wuta akwai jin dadin aljanna akwai mutuwa akwai bisani Allah yake kira mutane gaba da yace in har kuna shakkar wai tashin kiyamar da aka ce za a yi kuna shakka wai kuma abin da kai ce ma kwarin yin abu bai ba wahala tada shi zai wahala kwarin shi bai ba wahala ba a sha ba wuya kuma in ya lalace tada shi zai wahala yanzu misali wannan lulluci ne ko wanda ya yi shi Allah ya sa mai ya yi shi farkon yin shi kuma sai kafa guda ta kare kuma zai kasa ta da karfin kafa guda ya kasa ta da kafa guda zai daidai data farkon yin mu mutane da Allah ya yi mu bai ba shi ba wahala dan mu mutu kuma ta da mu zai ba mu zai ba shi wahala sai ba shi wahala innama amruhu idza arada shay'an yace wai kamun kafun kin ya karme lulun kin abun ya kasance na'am mun ance kun kafun ne ai da damma ruwa ko na'am ya karme lulun to kamun ya karme lulun kin abun ya kasance na'am kun shikenan daga kokin abun ya kasance haka al'amarin Allah yake subhanahu wataala to Allah subhanahu wataala sai yake so ya gaya mana farkon halittar mu ya akai ku duba da cewa wannan dogon ayat da Allah mai karatu in kuna shakka akan cewa babu tashin kiyama sai Allah ya ce mene fa inna khalaqnakum min turab da farko mun halice ku daga kasa daga kasa aka cura aka yi annabi adam ko shine baban mu da farko Allah ya halice shi daga mi daga kasa daga nan kuma thumma min nutfatin kuma daga dashi na mani namiji da ya tara da matan shi manin nasu suka gamu gaba daya inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira dashin mani cakulalle shine nutfatin wannan cakulalle da suka gamu faj'alnahu sami'an basira Allah ya ce muka yi shi muka sanya shi yana ji yana gani nabtali kuma zamu jarabce shi a cikin rayuwa Allah yana jarabtar mu saboda Allah ya sanya mu hanya biyu inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura mun sanya shi bisa hanya imma ya gode ma Allah ya aikin girke sai aljanna imma ya kafurce ya butulce ya shiga wuta kuma wani wuri Allah ya ce hadainahu najdainahu muka shirye da shi hanya biyu imma ya bi hanyar Allah imma ya bi hanyar shaitan duk Allah ya warware mana to amshajin dashi na mani wanda yake cakulalle naftalihi ko muna jarabta shi
وجعلناه سميعا بصيرا daga turab kasa thumma min nutfatin kuma daga dashi namani chakulalle thumma min alaqatin kuma daga jini wanda Allah ya sa shi wannan ya zama jini ya kawo ya chakule thumma min mudghatin kuma aka maida shi gudan tsoka daga tsoka aka maida shi nama muhallakatin wa ghairu muhallaka wato ka kalli kanka kadai ka san wannan mashinkin da take jikinka ba karamin abu ne dai sa ka gane kudurar Allah subhanahu wataala kaga dashi ne suka shiga cikin ma'aiwa Allah yayi halitta wanda uwal ma bata sani ba uwal kanta bata san ba halittar da ake a cikin jikinta akwai hadisi ingantacce na Bukhari da Muslim wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin yanda ake aiwa yanda ake ciki ayi aiwa hadisin wane ne Abdurrahman na aiwa annabi Abdurrahman hadisin Bukhari da Muslim an samu shi daga baban Abdurrahman shine wa Abdullah ibn Mas'ud hadisi ne na Abadila akwai wasu Abdullah guda kudu samari ne ba su kushimtaka wanda suka tashi suka dauki addinin musulunci ana ce musu Abadila Abdullah ibn Mas'ud yana cikin su to hadisin shi ne shi yake ba mu labarin yanda annabi ya gaya mishi yanda ake aiwo mutum radiyallahu anhu yarda Allah ta tabbata a gare shi na'am yace kaka haddathana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yace ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba mu labari wa huwa sabiqul masruq duba kalmar da ya gitta shi sahaba dan ma yanzu abinda zaka ji baka taba shi ba na'am sabon bayani ne kan wata shakka ta zo ta dosa mu a cikin zuciyarka sai ya gaya maka wane ne ya faɗi magana kafin magana ta zo maka yace wa huwa sadiqul shi kuma mai gaskiya ne abun gaskatawa shi rasulullah mai gaskiya ne duk abun da ya faɗi dole ka gaskata shi eh dan magana da zata zo maka sabuwa ce ba ka san ta ba to kenan ya kare duk wata shakka ya kare duk wani kokonto da zai zo ya shiga cikin kokonnuwarka sai ya ce mana mine inna ahadakum usami daya daga cikin ku ana tattara halittar shi a cikin cikin uwar shi 40 yawman nutfatan kwana 40 yana nutfa shine dashi na maniyin nan guda biyu a chakule wannan sai ya kwana 40 a cikin ciki a cikin ma'aiwa akwai inda ma an ka duba ba a cikin ma'aiwa ba yake jijjuya daga baya sa mala'iku Allah ya tura shi cikin ma'aiwa da ilimi ne saboda shi wannan din suka ga mu akwai kadiya ta haila da mata wanda dole ne mace ta je makaranta ta koya kai baka bar ta ba ta je kai koya kai baka koyo maka gaya mata ayi ta addini a chakule ba san abin da ake yi ba dole ne a san kadiya ta aihuwa ya ne ta haila lokacin da take haila da lokacin da bata haila wannan zai shigo kadiya ta saki yaushe ne ake sakin mace yaushe ne ba a sakin ta yaushe ne an yi sakin ya zama saki bid'i wanda malamai suka ce sakin bid'a ba saki bane bai saku ba wasu malamai suka ce an yi sakin amma yayi bid'a sai ya maida ta duk irin wannan kadaya na ibnu umar hadisi ibnu umar da ya saki matar shi tana cikin haila annabi yace murhu falyura shi kwa umurce shi ya umar ya maida ta maza har sai ta yi haila ta tsarkaka bai taɓa ta ba a cikin wannan lokacin insha Allah ta hawo insha Allah sa to kana in yaso ya rike ta ko ya sake ta kenan idan mutun yayi a cikin wannan to yayi talaka bid'i ake ce mai saki na bid'a wanda annabi ya hana a yi shi ga kadiyar kuma yawanci ne haila za ta zo haila tana karewa da kwana 14 a lokacin nan ne lokacin kwayaye na mace suke fitowa suna tsaman kwayaye na namiji dan su zama amshashin su chakulu su shiga a samu aiwa shekun da so a lokacin nan shine jurdo vilasom ake ce mishi a likita ranar da akwai yanayin aiwa kamar 100% 14 da rana ra'ayi da sahaila yanzu aka saki eh ko kuma ayi a rage kwana biyu a ƙara kwana biyu su bayan namiji za su fito suna tsaman kwayayen namiji su zo ya zama amshajin
idan musu zo ba ai wannan kwanukan a sati na biyu kenan shine karecin watan ta kuma sai su zama jini sai su zube su ne haila sai su zube duk macen kuma da take da ciki batta haila me yasa saboda tuni sun kama sai a wata ruwaya an samu bayan wata shida ta iya haila ta kucewa gaban kadan haka mafi yawan kwanukan haila kwana 15 ne injini ya zarta mata zai ta ƙara kwana 3 in ya zarta kuma sai ta alwarte da wanka ta fara sallah ya zama jinin cuta ba haila ba to duk irin wani abubuwan kai baka karanta kai baka bar mata ka taje ta karanta ana addini jagal ina me za mu ce ma Allah ranar kiyama to duk wannan abubuwan a cikin tsarin halittar dan adam yake yajma'u khalqahu fi batn ummihi 40 yawman nutfa ana tattara halittar shi cikin koshi kwana 40 yana amshajin nutfa dashi na mali a cakule thumma minai kuma ya zamanto gudan jini kwatankwacin kwana 40 kenan kwana 40 din na farko yana haka kwana 40 na biyu sai Allah subhanahu wataala cikin ikon shi sai a maida shi jini ya cakule ya kuma jini duk kuwa ba ta san ba abin da ake kwana 40 na biyu kuma fa thumma yakunu mudghatan kuma ya zamanto gudan tsoka jinin an sa mai kashi shi wa siri ya kuma ba kashi Allah ya cura abin shi yanda yake so mudga tsoka misal dalika kwatan kwacin kwana 40 so nawa da yin ciki in ya kwana 40 so uku daga nan mala'ika in yazo zai tambayi Allah me rai ne ko bai da rai a buge shi ya zube bari ko ku asa shi cikin ma'aikwa shi kenan ya aihe shi ai ba mala'ika bai imri ne na ubangiji yake bi thumma mine thumma yursalu ilayhi malak fayunfakhu fihi ruh a aiko mala'ika a busa mishi rai to kun gani mataki busa mataki haka ake halitta mutum dukka kana ina uwar kana ina duka akai wannan abu ba ta sani ba kowanne mu nan kowa ganin shi kawai shine wane a garin wane ka saka kawai ganin kai kowa haka wani na'am ganin kai na'am kowa ganin shi kawai kai kace ayyuka a nan ayyuka a Afrika ayyuka a Niger ayyuka a baki ayyuka a ina ne kai kace ko ayyuka a bari ko kai kace amma kawai ganin kai na'am duk lokacin da akai wannan abun kana yi shi wanda yayi ga kuma yace ga abin da yake so kawai na'am kage da al'amari yake ko sai Allah subhanahu wataala ya ce mi daga da hadisin daga nan gurin wan yuqul la rahami ma la sha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijuhum tuflan thumma litablughu ashuddakum min turabin mun yi fasara shi ko daga kasa thumma min nutfa kuma daga garwaye na mani thumma min alaqa sannan kuma daga jini da tsoka duka kwana 40 muka ce kwana 40 so nawa so uku kwana 40 so uku kwana nawa kenan kwana 120 wata nawa wata hudu to kwana ana ake kusa ma yaro sai ya shiga yayi wata hudu kwana iko ne na Allah kawai mataki musa mataki sai Allah ya ce muhallakatin wa ghairu muhallaka lokacin da yayi wannan wata hudu an daidaita mala'iku sun tambayi ubangiji a kusa mai rai ko kar a kusa mai domin muhallakatin wa ghairu muhallaka in malaman tafsir suka ce mai rai ne ko kumarar rai wata ruwaya kuma ta ce a'a mai cikakken jiki ne ko ku yana da ragowa a cikin jikin shi eh kusan akwai abubuwan wanda ake aiwa da ragowa a cikin jikin shi kamar da za a aiwa makaho kamar da za a aiwa da yatsa hudu ko aihe shi da mi da shidda ne yatsa shidda kun ga duk wani ƙari ne kenan akwai deformation akwai abubuwan da ba a saba ganin shi a cikin ɗan adam irin wannan ne Allah ko ba irin wannan ba ne duk sai sun tambayi Allah a cikin ko ba sun kuma abin da yake muhallakatin ba ƙairin muhallaka sai Allah ya ce mi linubayyana lakum kun ga linubayyana lakum din wannan rayuwa ce kala ta dan adam ya zo a cikin suratul mu'minin ga gaba daya cikin suratul mu'minin
mataki bisa mataki mataki bisa mataki har lokacin da za a aihe shi idan aka aihe shi yaron akwai wasu abubuwa da ake cewa fitri ne yaron ya fara wayo in ka bashi abu duk abin da ya kama bakin shi yake kaiwa waye koya mai ya kaiwa yasa bai kaiwa ido bugun me yasa bai kaiwa hanci daga ya damka ina zai kai baki zai kaiwa koya mai wannan Allah subhanahu wa ta'ala nonon da ake bashi na koyi shi Allah ya daidaita shi nonon wani inda cikin dari ne nonon zai dinga zo mai da gumi inda cikin zafi ne nonon zai dinga zo mai da sanyi sanyi kabrin vitamin din da take cikin nonon tana bambanta daga Allah uku zuwa ya fara watanni ya shekara biyu domin a lokacin iya bukatar abinci cikakke wanda dukkan jikin shi bai bukatar goro lokacin da ya fara cin abinci kenan za a rage wata vitamin din dan ya samu ya nemi a cikin abinci wani abin ya ciki hali ya girma lokacin da za a yaye shi kuma shikenan duk abincin da zai ci nonon bai isa shi vitamin din na nonon bai isa shi idan aka rabu da shi kuma aka aihi wani nono ne sabon na ba sauran na wancan bane a wani ne daban mashakin ta saki dukkan wannan lin bayyana lakum Allah ya ce dan bayyana muku wa fi anfusikum Allah ya ce har cikin kawunan ku sai mun nuna ku Allah shi kadai ne wace irin na'ura ce zata yi wannan abubuwa babu wani irin abu ne wannan Allah ya ce lin bayyana lakum dan bayyana muku kuma ha wani kirro ونضر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم الله سبحانه وتعالى يقول ونقر في الأرحام ما نشاء سننكما زم تبتس أتكين أرحام إذا ما أيوي ما نشاء أبن دمكي سونا أدد أتي إيمي وانا أتي توبا إيمي بيو هل أكو أنا أيوه hanna ana aiwo ne da hukuma akwai mace tana aiwo gudu ko ku taba gani ba hanna shin ta aiwo nawa gudu hashida wani karfin arhamu ma da shafi Allah yake za mu tabbatar a cikin ma'aiwa adadin yanda muke so haka Allah ya ga dama kaga kuma in ɗaya ne yadda hatsi shi nutfatul amshajin in ita ɗaya ce ta dace ta yi ƙwai biyu a ciki aka aihe biyu zaka ga tagwayen kamar su ɗaya komin su ɗaya amma in biyu ne suka shiga zaka ga sun sassaɓa wani guri a cikin kamanni akwai wasu tagwayen in ka gan su ba abin da yake bambanta su sai sun ce abubuwan ba su ne a likita ake cewa brejimu wasu kuma a ce fujimu ke nan ƙwai biyu ne suka gamu daban-daban kowane zaman kanshi yake wannan ƙwai ɗaya ne ya shiga Allah ya sa ya cire yan wani ƙirru fil arhami ma na sha'u in sha Allah mu tabbatar a cikin ma'aibal abinda muka ga dama na adadi sannan kuma biyu ne wani ƙirru fil arhami ma na sha ila ajali cikin uwan shi can mun ga wata hudu tukwana a gusa mun shirai malumai suka tabbatar da cewa duk yaron da ya yi wata shidda aka aihe shi haka ne ne in ka yi arme matarka ta aihu a wata shidda ɗanka ne ɗanka ne bi dalilin aya da dalilin aya Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mi da cikin shi yara da yayan shi 30 shahara wata 30 wata 30 kun ji yadda Allah ya ce ko da cikin shi da yayan shi wata 30 a wata 30 shikenan an yi ciki ana iya ciki ayi aiwa a wata aya kuma Allah ya ce mi wal walidatu yurdina haulaini kamilaini
cika ne no tab shekara biyu ne cika ku can Allah ya ce da cikin shi da yayin shi wata 30 nan Allah ya ce bai cika reno shekara biyu so muke ka gudde shekara biyu a wata 30 wata shida wata nawa a wata shida ana iya aikuwa Allah in ka almi mace ta aihu a wata shida dankane a shari'a ba inda zaka kai ta kara ya ba haka Allah ya bani mace kara wata shida Allah ya ce ta dankane na'am jahilci Allah raba mu da shi an fahimta da ke ko amma in ta aihu a wata biyar ba ba hujja eh ba hujja to wannan haka ne an kare shine nan gurin ila ajalin musamma zuwa ajali abu ambatu wannan ka danke shi kenan sama ba yayi wata bakwai wata takwas wata tara yayi shekara akwai kwantacce shekara wata shekara uku a cikin cikin ruwa kana jin motsin shi ko bata aiwo shi ba daga an aiwo shi ya dirgirbi shi eh da mun da wayin shi za a yi na ai shi yasa inda wannan mijin da ya sake ta in tana da ciki na sai aka ce wato ya hamlaha kullu aihe cikinta dukkan shi sai ta aihe cikinta dukkan shi tukwana ta ida idan shi in shekara nawa zata yi da ciki a zaman matar shi take irin kwantacce amma in kuma mutum matar shi da ciki ya sake ta da safe da marice ta aihu gobe ta rasu sai a mata wani alamu ta ida idan shi ta ida idan shi to duka wannan hukunce-hukunce yana cikin dole sai an tsaya a yesu an gane ko sai Allah ya ce mai sun wani kurushukun tifla bayan an hau wannan mataki bisa mataki sai mu hutu ku tifla ya ƙarami na lafi nan gurin akwata balaga ta ƙura'a kun ga Allah ta yi na kurushukun sai mu hutu ku kuma sai aka ce tifla ya ƙarami irin su ne inda Allah subhanahu wataala ya ce awwal kamar can inda Allah ya ce awwal tiflil ladina lam yazharu ala awratin nisa ko wata makwacin tiful yaro wanda bai kai maganin al'auran mata su wannan an yi gurin su shiga wurin amma yaro wanda ya san al'auran mace bai yi ba mace da ta huda al'auran ta jikinta a gaban shi ko dan gidan ta ne abinda mata suke sakaci jewa in dai ba jininta bane ba a wannan dan kanwa ta ne wannan dan yaya ta ne sai ka ta tsaya kai ba a biko ta tsaya ba hijabi ta nuna mishi jikinta kenan wannan haramun ne ya kamata su nisanci wannan musamma duk wannan zaman da suke iya kallon gashin su haramun ne zunubi ake rubuta masa wannan ita ce ibada ko kuma inda Allah ya ce mai aw kallazi marra ala a'a kamar allazi stawqada nara kamar kwatankwacin wanda ya hura wuta kun ga sai aka ce alladhi istawqada nara mutum da yako falan ma aga atma haula wasi Allah ya ce ni ma atma haula dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumati la yusirun kun ga da tifil aka fara dai aka fara ko sai aka ce falan ma aga atma haula dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumati la yusirun duka jami'i ne to irin wannan ne cikin balaga ta qur'ani da tafil da mufrad da jami Allah ya ce thumma yuqulu ashuddakum thumma litablughu ashuddakum kuma dan ku kai matsayin girman ku kusufa wa minkum man yatawaffa daga cikin ku akwai wanda Allah yake karbar ran shi ya mutu kamun ya tsufa wa minkum man yuraddu ila arzal al-umr daga cikin ku akwai wanda ake maido shi kaskantaccin kaskantacce kasa arzalul umur daga cikin ku na'am daga cikin ku akwai wanda kamun ya girma ya tsuwa ya mutu ko ba haka bane akwai jiyawa yara sun mutu shi arzalul umur kin wannan da Allah ya wani shekara nawa ne malumai sun saba a ciki wasu malumai suna ga shekara 60 ne arzalul umur wasu malumai suna ga shekara 80 shine arzalul umur wasu malumai suka ce a'a ya canza ya bambanta tsakanin mutum zuwa mutum wani mutumin zaka ga shekara 60 har ya wuce amma zaka gan shi dandan eh
da hakorin shi iya tauna kashi warin da kyau tsoho ne amma ya samu goro amma wani bai kai wannan zaga sai ya dauki wannan abun an huguda shi nan an gurza bana an huguda to kenan ya dace daga mutum zuwa mutum arsalul umur shi kuma gaba daya pyramid ne na mutum ya hau yanzu saukowa ce ya komo kasan kasa wanda wando sai an sa mishi riga sai an sa mishi yayi wutsari yace maciji ya shigo wurin ɗakin shi yayi gashi nan dai irin wannan abubuwan azzalutu wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake roƙo Allah kai ya kai shi azzalutu a'udhu bika min azzalil umur karshen magana ce tsoho ya kai matakal gaya hatta da ɗiyan shi suna tare da shi a irin wannan yanayin ibada Allah ce kawai suke ibada ce suke sun san ba yanda za su yi su bar shi kuma sun san biyayya da kula da shi lada suke samu in yi mutu sai suna Allah ya raba mu lafiya ko ba haka wani Allah ya raba mu lafiya har sallar umur kenan to haka wasu Allah subhanahu wataala yake saukowa likai la ya alam min ba'di ilmin shay'a dan ya zamanto bai san komai ba bayan ilmin ne kuma ya kuma bai san komai ba sai Allah ya ce mi wataral arda hamidatan ba lokacin damana ba yanzu kawai ta daji ya kake ganin kasa hamida ta iska da sauran su busassa ke kasassa amma mujarrad fa idza anzalna alaiha alma Allah ya daga mun sauko ruwa a cikin ta ruwan mari daga an yi ruwa mi take goma hatta zat ita tsurun wannan da kungura waraba da tsatsage wa ambatat ta hudu min kulli zawjin bahish daga dukkan iyan itace wani kyau in an ce bahish wanda ka kalle shi kana jin daɗi to hudu ma abin Allah ya ce tana e kasasta daga an zubo ruwa da tsotsuruwan da kumbura da tsatsage da hudu lokacin da ka yi aure ba ka taɓa zuwa ga iyalinka ba daga kun tara sai macen da amshirwan sai ta kumbura ko ba ka wani na'am sai ta aiwu sai ta hudu dadin lafi ko kada sai ko ya sai na'am subhanallah Allah ya shi masha Allah masha Allah to wannan ayat ta kushi abubuwa jiyo na rayuwar dan adam ka duba duniya ne kuma duk inda kaga an yi wannan an yi bayanin wannan kasa da sama da sauransu sai Allah ya maka zancen tashin kiyama a gaban sai Allah ya ce mai gaba na gaskiya abun bauta na gaskiya wa annahu yuhyil mauta kuma ku tabbatar da shi yake raya matacce wa annahu ala kulli shay'in qadir kuma shi mai iko ne a bisa dukkan komai kuma ha wa anna sa'ata ajiyatun kuma ku tabbatar da kiyaman nan sai ta zo na'am tabbas sai ta zo kuma ha la rayba fiha babu kokonto a ciki dan ba ga kun shakka tun daga can da aka ce in kuntum fi raybin zancen ne gabo gaba ɗaya ko sai Allah ya ce wa anna Allah yab'athu min fil qubur kuma ku tabbata da Allah sai ya fito wanda suke cikin kaburbura tunda da fara ai suna shakka sai Allah ya baka tarihin yaya ka zamanto kai ga ka har kake shakka yaya aka yi ka ma da fari yaya aka yi ka tun daga kasai to dan wannan ka tabbatar da Allah mai iya kaza ne mai iya kaza ne mai iya kaza ne kuma zai kado daga cikin duk wanda suke cikin kaburra anan akwai wata matsala annallahu ala kulli shay'in qadir Allah mai iko ne a bisa dukkan komai malamai suka ce bai kamata ka ce Allah mai iko ne a alama ya sha'u akan abin da yake iya ba Allah mai iko ne akan abin da zai iya abin da yake ya ga dama
in kace haka nan suna ga kaya rage a cikin tauhidin ka kenan akan abin da bai so bai da iko akan shi Allah mai iko ne akan abin da ya ga dama to akan abin da bai ga dama ba fa shi ma yana da iko shi an gane hikimai ku duba yanda malamai suke taka tsantsan kansu bada shirka tsoron hadawa shirka ne wa kanka ce Allah mai iko ne a wasu abin da ya ga dama hal abin da bai ga dama ba Allah mai iko ne sai kanka ce Allah mai iko ne ala kullu shay mai iko ne a wasu dukkan komi da wanda ya ga dama da wanda bai ga dama shi Allah ya iya mai iko ne akan shi wannan matsala ke sai mi gaba wa minan nasi mai wajadilu fillahi bi ghairi ilmin wala hudan wala kitabin munir Allah subhanahu wataala yake ce mana wa minan nasi daga cikin mutane ha'ilau zaka samu man yujadil fillah wanda yake jayayya a cikin sha'anin Allah bi ghairi ilmin ba tare da ilmin komai ba wala hudan wala wata shari'a wala kitabin munir ba tare kuma da wani littafi mai haskaka mai gaba ba kawai jayayya haka nan dan ya batar da mutane tani ya tafi li yudilla mai ringeje mai nuna isa da kwaboro da jiji da kai da nuna shi ba lahiya ba ne ba shi ne tani ya itafi yana mai karkata kanshi ɗin ba kaga mutum yana kwaboro kusa da iya kusa da kan hanya ana ɗaga hannu ana taka ƙasa la ilaha illallah ka ce in yi taka ƙasar zata rushe ko kuma dan tsawo dan girman kan ka ce ya yi tsawon dutse innaka lan takhriqa yake ce mai ya dana waqsud fi mashik ka takaita a cikin dariyarka kuburo da jiji da kai da ta maka da takama da nuna isa da nuna kai ba lahiya ba ne Allah baya san irin wannan Allah baya san irin wannan ta yi waqsud fi waqsud fi mashik wa qabur min sarf inna akra suwati la sawf al hamid ka takaita a cikin dariyarka ta a cikin muryarka malamai sun yi bayani cewa ba inda za a daga murya sai guri biyu na'am guri ilani ana neman wani abu da gurin ma'azi falakasuwa da huduba dole a daga jama'a su ji gaba daya Qur'ani ne sai a daga sauti maka Allah sai Allah ya ce inna ankaral aswati la sawfal hamid mummunan murna murya mummunan murya ai muryar jahaici kaji mutum yana hira a nan a wancan fana ana jin shi a fana ne gashi ta suna yi Allah baya san wannan hadda ka dinga tahiya da kwagoro sai Allah ya ce innaka lan taharikal arda kai ba kai saba ka rosa kasa yi in tsawo kake ji walan tablughu jibala tula baka kai ba tsawon duwatsu kai wa ne ne kai tubus ne kai ba kowa ba ne ba mutum ne shi yasa ku daina tsoron gawa ba eh mutum ya mutu mutum ne dan uwan ka dan ya mutu sai ka zo a mai wanka ku daina tsoron gawa na'am abun da muke yi